babu kamar Rasulallah. Ayya shehu. Mai girman hijabi ne. Isma'il a'azam Rasulallah. Rasulallah mulkin Sulaimanu bai taɓa nuna yaƙi ba mulkin Sulaimanu ya kyauta ya faga ba mulkin Sulaimanu komai masa Sulaimanu bai dawo da ruhi ba sama da yi naji ba da isa duk an baiwa Rasulallah
salatin layi sun masala duka ilaika ruh Allah ya kadarin duka kadari ya rasulullah kai ka rasulullah alƙawarin kusanci manzo Allah wala misali barwadan kadan Allah dubu wai kamar kalle ya do kamar sarka sai gobe ya baba ta rasulullah sun aiko in gaida ka sai in gaida ka in ji da ruwa na da samun ka yaushe zan ga fuskar ka na da dama ku ya da zirka sallalla ya ga mai doki dogo mai akwai koraye mai doki dogo mai akwai koraye mai doki dogo mai akwai koraye ya kamata a gane ka kauce wasan batuwa babu yanda ya koye ka yankin ka shi kafi yawa Allah ne ke gadin ka Allah ne ke gadin ka metin ba kaka mazala ga ge samaniya sai dai hanka ya biya mutan kowai kan yi baka yin burga ya biya da mutum gaske ko ina ka ta zuga a duniya ya ta zuga har a lahira ta zuga a duniya ya ta zuga Allah ya ba ta zuga san shi babul ne boye ba daga mai shakabi bana ya gode ba mai gabe yadda ka so bana ya yarda ba mai kiran babban sarki ya ansa ba kai kadai ne zariyata kai da dauka aiki na shi da ke yi barci na shi da ke yi tashi na rabbana dan ba wannan can ya zansa rabbana dan kalmarsa da fagirinsa da mutarsa rabbana dan sallarsa da nafilarsa da idinsa rabbana dan zankarsa da umararsa da hajjinsa rabbana dan tashinsa da sujjadarsa da gefensa rabbana ba dan ni ba dan zuciyarsa da ruhinsa rabbana ba dan ni ba dan isarsa da kimarsa rabbana dan takalmin sawayensa da takunsa rabbana dan alfarmar da ke gabansa da bayansa rabbana dan jakinsa da taguwarsa da dokinsa rabbana ba dan ni ba dan mutuncin zaunarsa